aljanna dan wuta yayi wuta sallu alaihi wa sallimu taslima ku yi manzon Allah salati allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad duba the unique thing about imam manzon Allah salati shine in kana da wani biyan bukata ko wani al'amari dake gabanka she kai da gangawo misali kan manta baka roki Allah ba kana ta salati kan ka kare an biya maka bukata Allahu akbar hatta in kana cikin mugun bacin rai ranka ya bata sosai kun sa ana ya bata mun rai kana iya ka tashi ma ka rasa abin da ya bata maka rai ko magana ya bata maka rai ko wani abu ya bata maka rai ko a'a wani abu ne wani kunci da ka shiga ciki a sawa'un damuwan wanda ya wuce ne ko wanda ke gaba zuwa wallahi in ka dukufa kana mai manzo Allah salati shi Allah ya isan maka duk da muka baki daya Allahu akbar duba wallahi in za ku tambaye mutane yanda suka jarrabai mai manzo Allah salati wurin biye bukata baka mamaki cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad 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 ko kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid katayi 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 wallahi in akwai abin da kake nema wanga salatin kan ka gama biya maka bukata Allahu akbar sallallahu alaihi wasallam biyan bukatan duniya kenan in ka je kiyama manzo Allah ya yi ceto manzo Allah ya ce waɗanda suka fi cancantan ceto na sune waɗanda duniya suka fi min salati da kowa Allahu akbar ba salati mai albarka da yake wanda ya fito bakin mai albarka sallallahu alaihi wasallam ba salati mai albarka da ya fito bakin wanda ya fi kowa albarka shine wa annabi Muhammad salatu ibrahimiya shi manzo Allah yi na ransa da ubangiji Allah da ya halice ni manzo Allah ya yi shekara 23 salatul fati bai tafta bakin shi ba na ransa da ubangiji Allah da ya halice ni manzo Allah ya yi shekara daidai 23 years har ya mutu tun ran da jibril ya zo da ikra har ranan da aka zo aka fi da ransa bai taba salatul fati ba bai taba bayanin salatul fati ba sa'annan shi kanshi bai san salatul fati ba Allahu akbar abin sa nake wanga magana domin an yi bayani an darika sun yi har jahilai na fahimta ko rumman Allah ya fito kariya suke muku salatul fati ya fito rum babban makaryaci sunan shi Muhammadul Bakari makaryata kuma suka karbi salatul fati ba dalili qur'ani ko hadisi saukan yanda aka saukar da salatul fati da falalan salatul fati ina ji in ana bayanin kafirci tunda Allah ya yi duniya ba kafircin da ya kai falalan salatul fati falalan salatul fati a cikin jawahirul maani falalan salatul fati a cikin me jawahirul maani kullum muna bayani malam latif na ce ka ta zuwa da litafin kada kullum zai karatu a zuwa ajinin su Allahu akbar don kaga muna bayani ga shehi kaman baki na yake fitowa to she yasa nake malumman mu da abokan karatun mu na Najeriya Allah muku albarka wallahi da an yi no shes doki litafin she yana nuna maka gashi nan to kaga she yasa nayi kokari kun ga bayanin da zan muku ga wallahi ba ku bi na bashi amma ranar asabar ko ranar lahad she na duku jawahirul maani na karanta muku wanga maganan cikin jawahirul maani wallahi cikin jawahirul maani yake suka ce falalan salatul fati jawarul ma'ani nake nema buku akai maka litafi sun ce mun google ne kada aje google gefe sai falalan salatul fati a cikin jawahirul ma'ani tunda aka yi duniya duk wani abin da ake ce ma zikiri ko da ya fito wurin wani bakin wani mutum duk wani zikiri tun kan halittar duniya har karshe to ba zikirin da yake salatul fati wato daga nan muna gane cewa duk littattafan da aka saukar duniya ga annabawa da abin da ya fito bakin annaba duka salatul fatiha fi shi ya sere ma salatul ibrahimiya sannan ya zo kuma karshe ya sere ma qur'ani so shida kai Muhammad al-Bakari ya ce an komo ma aka gaya mai wai manzo Allah ya gaya mai Allah ya tsine mu ga kariya wai manzo Allah ya ce masa duk wanda ya karanta salatul fatiha so daya ladan sa na daidai da wanda ya sauke qur'ani so 6000 yanzu na muku magana ga ina zaune ga ni ban taɓa sauki Qur'ani so 6000 ba kuma na san akwai sahabi ma da bai taɓa sauki Qur'ani so 6000 ba ko mutane nawa suka sauki Qur'ani so 6000 mutane nawa zan tambaye ku mutane nawa yanzu haka suka sauki Qur'ani so 6000 duba wallahi ba muna kin dari ka bane akidan kafirci na ciki in ba mun lumma sufto sun yi bayanin kafirci aka nuna a wanda ke kai kafiri bane wallahi an je gaban Allah bebe
amma wani jari-jari ana jigyaran lamarin ana jigyaran lamarin ku ta jara ku ta yin namu mu kai mu gaba Allah Allahu akbar wallahi duk masu jara lamarin da rika ku ta jara amma mu musamman ahli sunna daru hadis billahi azim mu kifu mu kan darika ba mu roko Allah ya bar mu sake mu habu mutu don ban taba ganin zamanin da cikin lamarin addini musulunci akidun da muka sani ban taba sani akidan da ke kan kafirci kan darikan tijaniya ba ban taba gani ba ban taba gani inda aka rena Allah a ce maganan wani yana daidai da maganan Allah so 6000 ce kana yi mu ga akida rangwami ah wallahi musu rangwami ma na nuna in kai ba munafiki bane baka da lafiya ko kai mushriki ne ko kai arni ne Allahu akbar don a ce maganan wani na daidai da na Qur'ani ba so ne mu wallahi da ce ma yana daidai da harafin Qur'ani guda shi ma kafirci ne da yanzu za a auna salatul fatihi da harafi guda cikin Qur'ani kafirci ne to ba ma wannan ba yana daidai da Qur'ani su 6000 yana ciki wallahi yana ciki wanda yace bai yadda ba ba da kai nike ba in kuma kace baka yadda ba kai ridda ka bar darika domin baiwa kana darika baka yadda da wannan ba domin kamar misali ne baiwa kana musulunci she kace baka yadda da la ilaha illallah ba kai musulmi ne sai san kace ni ban yadda ba kai ba dan darika bane kai ridda ba da kai nike ba da wanda suka yadda ni wanda suka yadda da wanga abin kafirai ne arna ne bin su sallah kuskure ne in dai wa'anga in dai wanda suka yadda wanga musulmai ne wallahi shi ne ba kafiri duniya ga wanda yadda da wanga in dai musulmi ne wallahi ban shi ne duniya ba kafiri sam kore eh mu je halahira ba kafiri in dai wanda ya yadda qur'an salatul fatihi na daidai qur'ani so 6000 in ba mushriki bane na ran sai da Allah ba kafiri duniya Allahu akbar gyara wanga mashabin munafuntan Allah da manzo Allah ne ya kamata ranmu ya bata kullum ta bayani an ci mutuncin Allah an ci mutuncin Qur'ani an ci mutuncin addini an ci amanan manzon Allah ku da ya kamata ku yi bayani nan kuna gyara mu ba mu gyara wallahi duba wanga a aibata mu kan wanna yadda a aibata ni kan wankai gaban Allah da wanga na yadda yadda da wanga na ran sai da ubangiji Allah ne halice ni kafirci ne mutuwa kan wanga kafiri ne in kace kiyama da wanga akida na ran sai da ubangiji Allah wutan jahannama saka shiga Allahu akbar ba tan baba ciki sam me gyara ko me gyara Muhammad da wannan lokacin sai sa muna rukun ubangiji Allah ya tabbatar da mu kan salati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatul fatiha aikin banza ne wallahi wallahi wai ma'anar shi a mun na romu da ma'anar shi ai yanda yazo ma na nuna cewa hanyar da yabi yazo ba ta lokaci ba ana neman ma'anar shi ma kurun cin amana addini ne abu duba irin kazami hanyar da yabi yazo shin zo na bayani wai ma'anar shi yanzu alade na san wai gashi alade an yi magana alade ko ba shin zo wai to mu jarraba naman ya mu gani ai alade naman banza ne dabban banza ne to amma shi wani zai ce wallahi amma naman na da dadiyo eh wai yana da romo eh wai yana da romo kamar yanzu aka alade kenan yanzu shi wani zai ce wallahi alade yanzu aka yi bega da shi yana da dadi in aka yi karkara da shi irin shi kenan Allahu akbar irin shi kenan tunda alade alade ne ba ruwanmu da shi ya naman alade yafi kowane nama dadi tunda dabban banza ne dabban banza ne ma'anar salatul fatihi yafi kowane salati ma'ana na rasa da hanyar da yake zona gwada salatin banza ne in baka yadda ba ka iya ka fara iyo tun daga Accra kaka sai a shi America in baka yadda ba ka iya akwai transformer ungonku ka rungume shi in baka yadda ba ka tuma kai sabon farko ko kuma ka ta head ceiling gidanku Allahu akbar duk ba abin da muna zafi mu ba mu karatu don yayi wani dadi ko ne sai ya ce a ba ruwanmu muka yi